ƙara yin zina ba bayan auren mu da matata kenan wacce kuka sani na alƙawarin ba zan ƙara yin zina ba to yanzu kuma ga abubuwan da suke faruwa ni ban samu kwana ɗaya tal daga tarewar mu a gidan auren mu na farin ciki ban samu ba tsakani da Allah kwaɗayi ba shi ne mabuɗin wahala ba kwaɗayi shi ne mabuɗin wahala ana da ra'ayi a mutum ya tafi ana da namiji ba za ka je ka nemi kuɗin ka ba za ka je ka kai abin da ya dace ba ya ji fresh mazinaci ne kuma ya faɗa kan cewa shi zai daina yin zina ba zai ci gaba da yin zina ba tun da sun da yana neman auren Sadiya Haruna idan ya aure Sayar Haruna wai zai sake yin zina to gashi dai ya aure shi mijin Hajiya ne kuma ita tana da kuɗin ta kafin san cewa Sadiya Haruna tana sayar da magunguna mata maybe a gurin haka ne da ya dan dala ya ji dadin sa shi ne sai ya ce to ya kamata na aure ta ko za mu to gashi dai zaman lafiya ya kasa samu domin ya ce tun da ya aure ta bai sake samun zaman shin kai ya kamata kullu video nan da farko har kashi ku ga abubuwan da ke faruwa a shi ma Sadiya Haruna Kodan ta sai ta samu kudi kuma take da guda ɗaya kuma tace mishi jifan sai sai da nasa yace ba zai iya saida shi ba da yace ba zai iya saida shi ba tace to idan baka saida koran ka wallahi baka ba zaman lafiya har karshen zamana da kai to gashi dai abin da ake ci kwaɗayi ba shi ne mabuɗin wahala ba kwaɗayi shi ne mabuɗin wahala ana da ra'ayi a cikin mutum ya tafi ana da namiji ba za ka je ka nemi kuɗin ka ba za ka je ka kai abin da ya dace ba wai ka ce wai sai Hajiya za ka aura ba dole ka gama su ba ka raba layi ba bacin nan ai not all that glitters is gold Hajiya ka aura Hajiya ba ka sanya ta yi ta tara kuɗin ta ba da ka je aka ce ka saida naka ƙoda bayan ta saida tata ka ce kai ba ka yadda ba ba za ka saida ƙoda ba ita kuwa gashi yanzu ba ta da kuɗi yar babban motar ma da take hawa ta sai da ita ta shi karama tsohuwa to da saka you are of no use to her in kan ta fara ga youtube su ci gidanta suna zama a ciki shi ta suna ciro suna cin abinci a kwano ɗaya ita kuma ai kuma da ka zo ci shi ya kama ka dama kafin ku je auren an riga an gaya masa ba za ka hana ta ba yin lesbian yawwa ehun baka isa ka hana ta ba tun da ya gayan ta ne an gaya maka sai kuma ka ga abin ya zarce haka ina yi kai koda ka ce da yadda za a ba ka sai da kodar ka ba ina ganin ka ba ka da wayo a shi ka san me kake a shi ne fa da aka ga ka aka kore ka cikin da to wannan bidiyon dai zai dan tattaba zuciyar mutane da yawa yawa wannan bidiyon da zan yi a yanzu so G Fresh Alamin ne Kano State Material ke magana na farko dai zan gode wa dattijawan Kano da dattijawan Arewa da mutanen da suka dinga ce min zo in aura maka yata za ta faranta maka zo in aura maka yata wancan za ta soka wancan ta ce min a ni ma ina son ka zan faranta maka zo ka aure ni duk ina gode muku ƴan mata da ƙwalan ƴan mata da suka yi min magana ni suka ma yi wa ta yin aure Allah ya muku albarka Allah ya muku albarka sannan ni na yi alƙawarin ba zan ƙara yin zina ba bayan auren mu da matata kenan wacce kuka sani na yi alƙawarin ba zan ƙara yin zina ba to yanzu kuma ga abubuwan da suke faruwa ni ban samu kwana ɗaya tal daga tarewar mu a gidan auren mu na farin ciki ban samu ba tsakani da Allah yawwa ba zan yi wa matata ƙarya ba ba zan mata sharri ba so Allah ya shirye ta amma tsakani da Allah a halin yanzu a halin da ake ciki an min tayin mata sannan mata ordinary like particularly mata ka ɗai wanda suka min ce min in aure su in aure su wacce ta ce in aure ta wacce duk Allah ya muku albarka kun kyauta kun sa min farin ciki sannan abinda nake so in faɗa ranar da kun ga zan yi aure yanzu zan yi posting din kuma wacce zan yi aura
yauwa zan yi posted din wacce zan aura za ku ganta. To Allah ya arzuta ni da Amarya mai suna bim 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 bazan ga muku sunan ta ba. Abin da yasa ku zan ƙara aure saboda ni ban yadda in yi zina ba tsakani fa da Allah. Matata bata tare da ni kuma ban sake ta ba. To ni kuma tsakani da Allah mutun ne mai karfin sha'awa. Ina da karfin sha'awa sosai kuma ni bazan yi zina ba. Sannan mutanen da suke min tayin ƴaƴan su a cikin Nasarawa GRA, ƴan Kaba, Hadeja Road, Maiduguri, Abuja, Jos, Adamawa, ƴan uwana, ƴan Hausa Fulani, Tili. So yanzu dai albishirinku na samu guda ɗaya tal. Za ku ganta kuma kyakkyawa ce, kuma yanzu maganan aure kawai za a sha, za ma a ƙara induna. Kashin gaskiya wannan wasan kwaikwayo ne ko menene ne auren jira min a Jefresh da kuma Sadiya Haruna. Fi sabilillahi Sadiya Haruna a cikin auren miji kuma duk da cewa kin ba shi shekara ya kusan 10, amma a ce wai ke zaki zanna kina mishi wani irin hali wanda ake ganin ana ce miki sayyida sayyida sayyida, ya kamata a ce kin fito kin rungumi mijin ki, kin faranta musu zuciyar shi. Amma a ce wai irin wannan abu yana aure ko bai ma wuce ga baki ɗaya wata ɗaya ba, gashi ana ta samun damuwa, shi ya kansa hakuri, iskin kasa hakuri, an ce wai don kodan su ne sai ya sayar kodan shi ku samu kuɗi, kuma kwaɗayi mabuɗin wahala, in za ka aure mace ko tana da kuɗi ko ba ta da kuɗi ka nemi na kanka, karka ce wai da za ka tsaya akan arzikinta, ba ka san yadda ta yi ta samu arzikinta ba. Kai kuma ɗan abin da kake da shi sai ka zanna a kai ka bata, in ta rabe mata ba ta kara a kai, amma a ce ana ta rikici rikici, rayuwar ku kawai ya zama na online, Facebook, TikTok da komai. Shin me za ku yi ku ci akan wannan abin auren je almi? Sadiya Haruna, Sadiya Haruna da har yanzu ba ta fito ta yi magana bakin maganganunta, ba shi da daɗi, so ba mu san me ake ciki ba, domin a dama ta dinga cewa mijin da za ta aura din nan shi ɗan liwali ne, so ba mu san me ake ciki ba. Me za ku yi ku ci akan auren je almi Jefresh da kuma Sadiya Haruna?